kawai ka bari. A gaskiya Allah shi ya mun godiya. Kai maza Ya aka yi me faru ne abokina? a gaban mutanen nan ana lockdown din na masu kawai press ke kare yi. Gaskiya dai ba za su ci komai ba La wallahi. ilaha illallah duba gaba. You could take it. No, you wanna see me make you naked. I wanna Kai ina ba na ƙara shani. Ye? Maza wai me kake samu ne aka yi shani? Baba kai dai bari kawai ai gashin nan Ana mugun ji da gashi. ko me zaka ban ba zan iya aske gashin nan ba. Allah maza. Waya misali yanzu ce zan baka miliyan 10. Eh? Miliyan 10 Miliyan 10. ka aske gashin nan. Nawa kace? Miliyan 10. To baba ai ko kanka ce in cire mu baka gabaki daya kan